annabi ne man zan tsira me san annabi asira babu irin shi a garabba annabi da dangata dangata danga san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira komi zan yi farko zan sa Allah sarki na dan shi yayi farko na shi zai kawo karshe na shi yayi umarni na nai azumi kuma nai sallah san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira assalamu alayka rasulina zo binka da baitoci kai maka kai amsawa ya wanda zo da zumunci ka san in ka amsa kan yaban ka zan zama mai naci san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira dube nu masoyina annabi baban binta ango na kadijat ne uwar gidati mai tsafta mun rike su gaba daya ma su ne kan baban banta har sahabbai ne su ma domin sun cancanta san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira Shek Abul Abbas zansa jini na annabi ne shi ma sai Shek Abdul Qadir daga usi shi barhama da su muke yin koyin san rasuli ya shafi il umma san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira jaddul asani ne gare ka ya rasuli nake uka ka taimake ni ka sani sahu na masu santsare kaunar ka dan kai ka zamo fardin mai san ka bayayin kuka san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira kai ne daya kwallon kwal wanda rabbu bai maka tamka ba kai ne ya kira da masoyi kamar ka san bai kaga ba kai na barai na fansa a san ka ba zan mai goba san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira sana rike ka gagam bocan kai ke ce dan mu wanda rabbi ya so tabbas zai so mai share kukan mu rabbi sanya har mashar na tashi kan san manzon mu san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira san annabi ne mafita kaunar annabi ne tsira